lokaci yayi kulli nafsin za'iqatul mauti ne wayyo. Rabbana sarki ya ta'ala gatana, ka ji kan bawanka Alhaji Habu Legas, dan Habibullah Muhammadin Rasulillah, shugaban kowa mai riko da tutarka, dan Hassan da Usaini dan Sayyidana na, dan Amirul Mu'minin ashabunka. Allah ka mai rahama, linka ka karawa, ka isar kabarinsa dan isar Abu Talib. Dole mi kuka zuciyar mace rauni, babu rarrashi ga wanda ya rashi na uba, garkuwar kowa majin gida ga duk bayi. Gashi mun yi rashin sarayuwar mata lamba, ya rike hannun mu ya saka mu jin daɗi, dukkanin koken mu shi kaɗai yake duba. Ku tashi mi addu'a mai daina yin kuka, dukkanin rahama ya bashi yayi karawa. Mai hali na kwarai ya ɗara wato zarce, bashi yin fama da rayuwa bare kunce, shi kaɗai gayya a kyan halinsa ga kyauta, ga yawan zakka cikin kula da adalci, ga shi ɗana ƙwarai yayi riko da addini, ba shi yin cuta lamarinsa babu kokanci. Rabu sarki na ka tare da haske, ka saka a cikin kabarinsa da Rasulullah. Ɗan uwa dangi mu tattara mu yi haƙuri, kulli nafsin ne za'iqatul mauti, haka dai mutuwa take zuwa gurin kowa. In lokacin yayi ba ka ƙara kominti, yau idan mu ne wata rana ba ma nan, za a waye gari da mun wuce kushewa ma. Sai mu ɗauce ribe mu rinka yin zikiri, hailada da salatul fati don ma'aikina. Hajiya Fatima uwar gidan Habu Legas ce, wallakin yi rashin da babu madadi gunki, haka Rabbi ya so ya kai ki karki ya koka, rungume kaddara ki bar wa Rabbana sarki, sai ki sani zuwa a zuciya ki bar kunci, ki rike ƴaƴanki shi kuma kuma addu'a ne, da ke da yarinki da ƴan uwa naki, haɗa da dangin sa mu tattara mu mai addu'a ne. Amira ki haƙuri, Nadiya haƙuri, Hasina sai haƙuri, Maryama sai haƙuri, Amir kai haƙuri.
sai haƙuri, baba kalin haƙuri, wale sai haƙuri, miko sai haƙuri, abbati sai haƙuri, aliyu sai haƙuri, maidi sai haƙuri, ibrahim sai haƙuri, barda sai haƙuri, umaru sai haƙuri, bahari sai haƙuri, radio sai haƙuri, baba sai haƙuri, mutane mai addu'a ne wayo. Daga M Sadiq Sani, Allah ya gafarta mai.